ka danna subscribe kana ka hada da alamar kararrawa domin ta haka ne za ka rinka samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta duniyar labarai. Naji Daura yana faɗin cewa wai ya kira Jabir mai hula kwamishinan addini na Sokoto wai yana ga mai a kama ni na fi karfin kamu. Martanin da Soja Boy yayi wa Sheikh Aminu Daurawa akan maganar da yayi na cewa da Soja Boy a garin Kano yake da shi ya dade da kama Soja Boy, inda Soja Boy ya fito yau ya furta akan cewa shi fa ya fi karfin kamu, inda ya kara tabbatarwa da cewa Sheikh Aminu Daurawa ma da kansa shi Soja Boy din ya ce ya fi gata a Najeriya, bi ma'ana ya fi Sheikh Aminu Daurawa gata a Najeriya, kamar da zan saka muku a wannan bidiyon inda ya furta ya ce shi fa ya fi Sheikh Aminu Daurawa gata a Najeriya, kamar da ya furta da bakinsa, ba ni na faɗa ba. Abin da zaka iya min babu, na fika alfarma, na fika sanin mutane, na fika kuɗi. In ka Sokoto ne ni ba ko isa kwana ne in zan dan Sokoto ba, dole ni dan Sokoto. Amma fa mutane da yawa ba su yarda da maganar da wannan Soja Boy din yayi, saboda kasantuwar inda ya fito ya ce ya fi Sheikh Aminu Daurawa gata. Mutane da yawa suna ganin akan cewa shi wannan Soja Boy din bai ma san asalin waye ne Sheikh Aminu Daurawa, domin Sheikh Aminu Daurawa shugaba ne na kungiyar Hisba, kuma kowa da kowa ya riga da ya sani irin wani karfi Hisba take da shi a wannan kasa tamu ta Najeriya. Amma fa Soja Boy bai ji tsoro ba, ya fito ya gaya masa, inda mutane suke cewa gaskiya dai Soja Boy ya tafka babban kuskure, sannan kuma an san da cewa Sheikh Aminu Daurawa zai nuna masa asalin fawon da yake da shi, sannan kuma ya san mutane a Najeriya ne ko bai san mutane a Najeriya ba. Kamar da Soja Boy din ya ce ya fi Sheikh Aminu Daurawa sanin mutane, sannan kuma ya fi Sheikh Aminu Daurawa kuɗi, sannan kuma ya fi sa samun gata a wannan kasa ta Najeriya. Ga tattaunawar su da yadda kasance zan saka muku, sannan kuma da farko ga wayanda ba su ji lokacin da Sheikh Aminu Daurawa ya fito ya yi magana kan Soja Boy, zan saka muku bidiyon, sannan kuma inda Sheikh Aminu Daurawa ke magana yake cewa akwai wani dan iskan yaro da ya fito ya ce zai kaza kaza kaza, yana neman a kama shi, kamar da daga faɗa shine tsanadiyan da ya sa Soja Boy kuma ya fito ya mai da wannan martani, kamar da kuwa ji a wannan bidiyon. Martani zan saka muku, saurari bidiyon gaba ɗaya irin maganganun da Soja Boy ya, sannan kuma zan fara saka muku maganan da Sheikh Aminu Daurawa ya fara faɗa akan Soja Boy kafin na Soja Boy ya zo yayi wannan bidiyon. Haka aka samu wani lalatacce kwanan nan yayi wata waka, wai ma yana cewa a cikin Ramadana zai ƙara sakin wata waka. Sai na kira Dr. Jabir mai hula na ce wannan yaron da a Kano yake da tuni na kama shi, amma tunda an ce a Sokoto yake, kai yanzu kai ne dan uwanmu kuma kana da kokari, kai kuma Allah ya dora wa nauyi a matsayinka na kwamishina na shari'a mai kula da tarbiyya. Duk yadda za a yi ka kama yaron nan ka kai shi kotu a hukunta shi a ƙarƙashin immoral act. Ya ce dama tun kafin a naɗa shi kwamishina makocinsa ne, gidansa yana kusa da gidansa, ya taɓa shiryawa ya gayyaci wasu fasikan yara a je a yi wata lalata, da kyarye rikotin a lokacin aka hana su. Na ce to lalle ku ɗau mataki, in dai har yana shigowa Sokoto ku yi ƙoƙari ku danƙe shi, ku yi amfani da dokar da aka kafa ta musulunci da ta hana lalata, ku gabatar da shi a kotu gaban alƙali, alƙali shi kuma ya hukunta shi. To wannan yana cikin matsalar da take ɓangaren albinawul akhlaqi. Kun ga wannan matsalar sananniya ce, duk muna fama da ita. Lalacewar tarbiyya da lalacewar ɗabi'a da lalacewar halaye, abinda da aka san mata da shi na yakana, na kunya, na zaman gida, na taimakawa uwa a wajen ayyuka, ke ki zauna baba ki taimaki girki ki kwasa. Kai yanzu babanka yana aiki baka taimaka masa, babanka ya tafi gona kai kana majalisa, babanka yana aiki baka taimaka masa ba, ina zaka samu albarka, ina zaki samu albarka uwa? To ku shirya sab domin sauraron martanin da Soja Boy ya yi, domin wannan somataɓi ne. Ku shirya sab domin sauraron martanin da Soja Boy ya yi ma Sheikh Aminu Daurawa. Idan akwai abin da ba ku fahimta ba za ku ya ku tambaye ni, idan kuma bidiyon bai zama to complete ba za ku ya ku tambayi abin da kuke da bukata. Ba na son irishin kunya, amma wannan magana ta bata min rai. Naji Daura yana faɗin cewa wai ya kira Jabir mai hula kwamishinan addini na Sokoto wai yana ga mai a kama ni. Na fi karfin kamu, abin da zaka iya min babu, na fika alfarma, na fika sanin mutane, na fika kuɗi. In ka Sokoto ne ni ba ko isa kwana ne in zan dan Sokoto ba. And I'm the only artist in Northern Nigeria. Kina tunanin cewa Sobona Boy su wuce su da bidiyo su suka fi kowa talent? To, ba abin da ya hada entertainment da addini. A regular Yoruba boy wanda yake sai da gala akan street
bai san waye DJ AB ba bai san waye Umar M Sharif ba. You mean there is limit to funding? Miliyan 5 ba kuɗi ba ce, miliyan 10 ba kuɗi ba ina. So how do you make money, Soja Boy? Ne suna bin mu ta DM suna cewa mu taimaka mu ba su kuɗi su. Wani magana ba ai ba zan kama bane saboda commission shi Jabir mai hula commissioner ne a Sokoto, power shi ta kare a Sokoto. Ai waka ka je ka kama a shake mana. Ko ƴaƴanku ba sa kallon waƙoƙin a shake. Commissioner da yanzu a Sokoto. Wallahi na fi shi rufin asiri. Kuna tura mutane haka sai wani ya ce ma bar addini kun ba abin da za ku yi shi. Kin gane ni ba zan ci zan bar na bar addini ba saboda ni na